je action kai kalmar shahada sai ma uga kamar mai tamun abin da wannan yaron ya turo ka gaya mu wai ga nan wai ka san uga wai me yake cewa wai kowa ya ga dama ya dama fa wai ba zai bayar ba. Okay, a kai abin da ka faɗa kenan ni zan turo in ce ka bada sako a kawun sannan wai ka ce ba za ka bayar ba. sai oga ni na isa oga na isa oga to ba gashi nan bakara to wannan sabon yaro na ne kalmar shahada kenan sabon yaro na ne kwanan nan ya bayyana na rantsi da sarkin da ke busa wannan fashi idan na sake aiko shi ka bada sako kara na rantsi da Allah sai na fille ma ranka yi sararin samariya ka ji me na gaya ma ai na ji kai ni ko ne da 50 ka biyo ni ka wata rana ka biyo ni 870 kenan berber sanu bi ka bashi dan uwarka sai ma uga washe